akwai ayyuka na alkhairi da dama da ake a wannan wuri, kaman bangaren ciyarwa. A kusan kowane rana akan ba da abincin mutum a nan masallaci na buɗe baki akalla mutum 1,600 zuwa 700, wani lokaci har yakan haura haka. Masu ciyar wannan 'yan uwa ne da muke tare da su a nan, wasu da suke jin darussa ko suke sallah a wurin suke bayarwa. Kowane mutum ɗaya ana ba shi abin buɗe baki akalla naira 1,200. Idan kai lissafi za ka ga in an ciyar da mutum 1,700 akan naira 200,000 za ka ga kudin ya haura naira miliyan 2 a kowace rana. Wannan naira miliyan 2 a ciyar da kawai lokacin buɗe baki ne. Duk wanda ya zo yake da bukata za a ɗauki abinci a bashi. Hakan kuma shirya tsari na ɗaukan abinci a tara da kayan sallah da kuɗaɗe a kai jihohi da suke da tsananin bukata, musamman wuraren da Allah ta'ala ya jarrabe su da ibtila'i kala-kala. Kamar a yanzu a bana akwai tsarin ana haɗa kaya na sallah da abinci da kuɗi da za a taimaka in al'amarin bai canja ba. Wuraren da za a kai akwai jihar Borno, akwai jihar Niger, akwai jihar Zamfara, akwai jihar Sokoto. Wannan shine abin da za a fara da shi, mai yiwa a ƙara gwargwadon abin da aka samu. A bara ina tuna akwai mutum ɗaya da ya zo ya taimaka da kaya na sallah na mabukata, turmi masu mutunci guda 1,000 bayar. Wannan mutum ɗaya ne ya bada guda 1,000. So akwai wanda kuma zai zo ya bada kuɗi ya ce ga naira miliyan 20, ga naira miliyan 30, 40, 50 mutum ɗaya. Wani ma in ya bayar sai ce baya so a san shi wane ne. Ko kwanakin baya muna maganan gyara abubuwa na masallaci a nan gabanin shiga azumi, wani bawan Allah daga ya zo nan ya samu Dr. Kabiru Kabo, wanda ya kawo shi ya same ni, take dauki kuɗi in ban manta ba ya kai dala 200,000 ce a je a sayi duk abin da ake bukata. Kaga wannan akalla kuɗin ya haura naira miliyan 100 a lokaci ɗaya ya bayar, kuma ya ce baya so a san shi wane ne. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi akwai su da yawa. Akwai wanda suke kawo kayan abinci trailer guda su ce a bayar. Gini da muke a nan masallaci extension da ake bawa Allah ɗaya ne zai ce duk su iya da kamfanin siminti, duk simintin da ake bukata a aikin ya ba da shi fi sabilillah. Idan rana ɗaya muna bukatan trailer 3 haka za a zo a sauke ta, ko masu saukewan ba sai an biya su ba, fi sabilillah ne. So waɗannan ayyuka akwai su da yawa. Don haka kuma in mutum yana da iya ikon taimakawa, akwai akawun ake so akai, ba ma so a bada kuɗi a hannu. Akwai akawun na wannan senta da mutum zai je saka kudin ne, akwai amintattu da suke kula da wannan amanar da ake basu. Mutane ne da muka dora su akai, kuma mun aminta da amincinsu da addininsu da sanin ya kamatansu. Shi yasa sai dai mu zo mu yi sallah mu yi karatu mu tafi mun basu da wannan bangaren, saboda harka ce ta administration. Su kuma suka fi dacewa su yi, mu a bar mu da qala Allahu qala Rasulullahi. So da haka na faɗi wannan ga waɗanda suke jinmu daga nesa, in mutum iya da buƙatan ya sanya jarinsa a waɗannan ayyuka na alkhairi, akwai akawun namba na masallaci ko na wannan senta da zai saka kuɗin a ciki. Idan kaya ne yake da shi zai iya zuwa masallacin, akwai wakilai da za su karɓa su rubuta komai a irga a tabbatar haka ne. So ana shirye-shiryen kaiwa gudumawa zuwa ga waɗannan jihohi, ko da ban maimaita ba saboda in na ce kullum zan maimaita zai ci lokaci. So kula ga wannan a yi haƙuri, amma ga duk wanda yake da niyyar taimaka yi kokarin taimakawa. Ci gaba da expansion na wannan center din, idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa akwai wani launching da za a ƙara gabatarwa. Bara mun yi a watan Ramadana kwana ɗaya, akalla aka samu kuɗi da ya kai kusan biliyan 2. Banda kuma alkawari na siminti da makamantansu, akwai wanda suka bada miliyan 350, miliyan 350. Kusan dai labarin da na samu bisa ga wakilan masallatai cikin taimakon Allah da sun bibbiya.